Da ni kake? Ababen talo. Yanzu duk saƙon da nake bayarwa a gida na ina neman ki bai taɓa samun ki ba. Wani gida kake nema? Ni ke nake nema kuma gashi na samu. Yanzu duk saƙon da nake bayar a gida ba a taɓa gaya miki ba. Ka ga malam, ni fa ba sana'a nake balantana ka ce ka zo ka ci baka biyan ba ka kai min saƙona a gida. Haka kawai? To, kin gaban talo kwantar da hankalinki. Wataƙila. Ni wallahi kar ka sa ai da ka mun bayani tun ɗazu. Bayani ya kamata ka yi ai. Kin ga wannan saƙon da na baki? To na ba da irinsa ya fi sau shurin masaki a gida a ajiye miki. Irin wannan? Ƙwarai kuwa. Fiye da haka? Ƙwarai kuwa. Ummaki ba ta gaya miki komai? Ai macuciya ce ta asali. Ba ta ba. To ai na ba da irin wannan ya fi a kirga. Wannan ɗin? Gaba da wannan ma. Za ka taho an jima? A ina nan tafi. Irin wannan dai. Kar ki damu, to magana kaza fa. Daga baya ma yi zancen kaza. Amma wannan. In dai waɗannan ne, to suna nan fago-fago. Har kai na fara son ka wallahi. Abin ne sai a hankali. Baka ce kana suna ba ai. I love you. Ina son ki Bintalo. Kawai ina roƙon Allah ya mallaka min kai ka rinka zuwa min da wayannan. Kaga barin je in same ta sai ta fito min da sauran kuɗin da ta ajiye min. Amma fa ka zo an jima. Ai ga ni nan zuwa da me zan tuwo miki? Irin wayannan dai. Ba kya son bayan su da A'a kawai wayannan. Kar ka dawo daga baya. Wayannan fa. Sake ni. Me haka? Wai kawar taki. Kin ga dan Allah ki sake ni. Ni fa duk wanda baya amfani da wayannan ba wata alaka da ke tsakanina da shi. Kin ga da kina amfani da irin wannan ba ke zaki gani ba fa ni zan ganki. Ina kika samu wasu kawata. Ina ruwanki? Kin ga ai bin ki zan yi tafiya za mu yi. Ina za mu tafi? Ina ma je gida ki. Dan Lami. Kin ga na tafi gida. Dari biyar zaki bani mana ha ba aikin. Na me? Dan Allah ni fa take ce ba. Kin ga bana so wallahi.